Sanata Rabi Musa Kwankwaso, menene ke bata ma rai a Najeriya? A ce akwai wasu 'yan ta'adda a Najeriya waɗanda an san su, an san iyayensu, an san garinsu, suna alfahari da wannan. Wace shawara za ka iya ba shugaban ƙasa da kuma sauran gwamnoni? Kuma shugaban ƙasa da sauran gwamnoni kowa ya ɗauki mataki. Yanzu abin ba sharholiya ba ce, ba yawo a jirgin sama ba ne, ba zuwa a je a tafi gidan suna ko ɗaurin aure ba ne. Abin di ya wuce wannan. Alhaji Atiku Abubakar, ka gamsu da yadda ake yaƙi da Boko Haram ɗin yanzu? Ba lafiya, amma har yanzu yaya za a ce ƙasa kamar Najeriya? Ba ka ganin Buhari ya ɗauki isasshen lokaci domin ya ga ya gama da Boko Haram? A ce shekara 8. Ka tuna lokacin da muka yi yaƙin Biafra, wata 30 muka gama da Biafra. Kana ganin akwai gazawa kenan? Akwai gazawa. Ai ba san sojojinmu da gazawa ba. Dan Yarbawa, ya kamata mu san waɗanda ake zargi da Boko Haram. Let's go! Yawwa, bari mu ta bakin Nura Dan Dolo da Adam Zango da Ado Gwanja. To. Suwa kuke zargi da sa hannunsu a Boko Haram? Ƙarya ne. Let's go! Adam Zango, ka yi shiru. Gaskiya Ado Gwanja, a bakin kai kamata mu samu wannan amsar. Ni ne karkatacce kuka kame daɗin ha? Zagin ka kasuwa kowa ka zaga ya san da shi kake ba, sai ka wani kama suna ba. Haba da Allah. Ashe kamar aboki ya kirawo. Kamar aboki dan Yarbawa, ya kamata mu san waɗanda ake zargi da sa hannunsu a Boko Haram. Mu zargin kowa muke yi, babu jarumi babu jaruma. Mu zargin kowa muke yi, mu zargin kowa muke yi, mu zargin kowa muke yi. Nace mu zargin kowa muke yi, mu zargin kowa muke yi. A arewa, a arewa, a ƙasata, a arewa sai kashe mu ake. Ba tsoro to muke ba, ba tsoron mutuwa muke ba. Wai suka ce kishi suke yi, karya banza ta koru hofi. Mun gano aiki ne kuke wa turawa. Kwashe kudi kun kwashe komai, ga rayukan namu kullum a banza. Mu dai zargin kowa muke yi.